Jamila! Na'am. Haba Jamila. Sai ki shiga ɗaki sai ka ce ba uwar boka? Kin shiga ɗaki da wannan zafin sannan kika sako labule? Ni kaina da nake zaune a nan zafin ma nake ji. Yawwa. Kin ga kuɗin nan? Ki je wurin Ma'azu mai kanti. Ki siyo min magi leda ɗaya. Ki siyo min barkono da gishiri. Amma an ce ya je kasuwa. Idan ya dawo ki karɓo mu, in bai dawo ba ma ki ɗan tsaya kaɗan. Bari na ɗauko mai. To, ki maza Jamila ta. Ki sauri fa, kin ji? Yarinya ita shamu haka ne. Ki shige ɗaki da wannan uban gudu. Ni kaina a nan ma zafin nake ji ballanta na ke da ke. Abuwa alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Wanke wanke kike. Wallahi a'a Zainabu sannun ku. Lafiya lau. An yi ni lafiya. Lafiya kalau ya gidan. Wallahi lafiya kalau. Ya aikin kuma. Alhamdulillah. Ya iyalan. Lafiya kalau ya. Umma ina wuni. Lafiya lau. Ya gida. Kuna nan dai lafiya. Komai lafiya kalau. Alhamdulillah. To bari in ɗauko muku. Umma bari in ɗauko. Kai da kin bari in ɗauko. Hello baba. Wallahi gashi na dan fita. Okay to shikenan ganin zuwa gidan ne. Ai da kin sa taburman a can yaje ya zauna ko? Na gashi ma ai ana nema na a gida. Bana ne da mu. Ce ko lafiya. Lafiya kalau zan dawo da yamma sai in dauke. To shikenan. An gode. Da Allah ka gaishe su. To. To sarki da jama'a. Yau sai a koma wanda ya nako by 5 zan da dauke ki. To shikenan na gode. Sai ka dawo din kuma ka zo min da abin da yake. Kin ke so? To shikenan. Sai na dawo. Anti Zainab. Ba a san dai amarya da yawo ba. Ai ni fushi nake da ke ma wallahi. Jamila tun yaushe kika dawo amma gidana ma kin gagara zuwa? Haba dan Allah sister. Yaushe na dawo yau fa kwana na 3 da dawowa kuma jiya nan nake cewa zan je. Amma kin ce ƙarya nake ki tambaye mama kici. To shikenan Allah ya kai mu. Yanzu ya karatun. Karatu alhamdulillah aunty. Su Jamila yan bodin yanzu har kin kammala secondary. A kwana a tashi asarar mai rai. Haka dai kike gani tunda baki ce kika je kika yi karatun ba. Amma ni da naje ne karatun ni na san abin da na ji. Ai anti wallahi da boarding school da prison wallahi duk ɗaya suke saboda gaba ɗayan su babu daɗi. To ai Jamila daman shi karatu sai an sha wuya akan sha daɗin sa. Yanzu dai mu shiga ciki sai mu ƙara su zancen.
zauna zo mu saba. Kun dawo? Yawwa. To mana, Jamila, ina saƙon da ne miki? Na manta ban gaya miki ba. Da na je kantin ne baya nan sai muka haɗu ma da ya Mubarak. Ya ce in dawo miki da kuɗin zai kawo miki saƙon. Wannan yaro. Aya gajiya. Allah ya masa albarka. Amin da sarki. Ni wallahi mama tun da nake ban taɓa ganin mutum mai kirkin sa ba wallahi. Shi yasa ma ni ne wa Anta Zainab bakin ciki. Da dana sanin da bata sa wallahi ta aure shi ba. Ya za a yi da ikon Allah. Ɗanladi. Na? To ya gida? Na lafiya lafiya. Ina amarya? Amarya tsaron lafiya. Alhamdulillah. To ai na yi zaton ma tare za ku zo da ita. Ta mana ita mu gaisa. Wallahi na so ne haka. Amma kuma sai na bari tukunna zuwa wani satin sai in kawo ta. Masha Allah. Ya yi ka Allah ya kai ni. Amina. Ai ba wata matsala. Ba komai. Alhamdulillah. Madalla. To shikenan. Baba? Ha? To. Na ji ka shiru bari in wuce. Da ma kasuwa ran wuce. Allah sarki. Wannan ai tsakanin ku ne. Shi yasa ka ji ban sa baki ba. To wani ni ma in je kantin ne dama daga nan zan wuce masallaci. Okay, to shikenan. To mama. Na'am. To shikenan. Allah ya albarka. Allah ya tsare. A gaida ma mutan gida. Da Allah haɗa kanku. Allah ya sa albarka. Shikenan ba matsala. Kai sai na. Kai ba kwaɗayin ka yafi kai wa na rage. Wani kuma ba zan guri a dole. Wani farfesun duk ba abin da muke yi. Da akwai ma ɗan lari yale shi. Muna da ragowa a cikin firjin. Yawwa. Sai dai sun ɗan baka wani abu ka saka a aljihu uban wayan siya ba abin da ɗan lari ya rage mu da shi naman kaji da komai muna da shi a cikin gidan nan. Baba ka yi shiru har yanzu baka ce min komai ba. Dama ina shirin zan gaya maka. Magana ce dama ta zancen aure na. Dan kargaji baka tatan maganar ko? Wani kuma baba? A kwarai kuwa. Amma baba mama ba ta san da wannan magana ba ko? Gaskiya ba ta sani ba. Domin ka san ba a yi gaggawa gaya mata ba. Ka san mata duk tsofansu to fa wajen kishi su ba wani maganar ba wani magana a saurara. Da haka sai dai kokarin su bata abin ba. To shi yasa ban gaya mata ba. To baba dattijuwa ka samu haka ne? Ina ba dattijuwa ba ce. Gaya ma gaskiya. To ba zaura ce kenan. A kai don Allah haba. Yana gaya mu haka. Ai budurwa ce gaya maka dan ya shata. Yarinya baka ce ba. Kwarai kuwa. Ha baba. Baba tsakani ga Allah ai ka manyanta ina kai ina yarinya karama. Kamar yaya me kake nufi? Ha? Kamar me dan me zaka ce min ga haka ma? Amma ba ko za ka yi auren ai ya kamata a ce ka nemi yarinya mai hankali mai nutsuwa ko kuma irin ka dire da kai tsaya don Allah ai kuwa ka san Shafa'atu ta fi wannan shashakan matan naka nutsuwa da hankali. Wace Shafa'atu? Shafa'atu da wadda ka sani yar gidan Malam Zilani mana. Baba Shafa'atu dai da na sani? Kwarai kuwa. Ha baba da girman Allah. Ha baba tsakani da Allah baba. Ha baba. Wannan karamar yarinya kankanuwar yarinyar nan wallahi baba ko ni baran aure wannan yarinyar. Kai to Allah can shashashan wofi. Ai ba wai neman shawara ka nake ba. Ina dai gaya maka ne kawai dan ka ji. In gaya ma gaji. Saboda haka abin da nake so da kai kawai kai da ka ja bakin ka shiru. In lokaci yayi ba wani dadewa zai ba mai yawan gaske. Kawai za a daura wannan auren. Dan haka kawai kai mun shiru. Sannan ka san ko bugu da ƙari kai ne fa zaka dauna yin komai da komai. Ka san ba ni da komai zika ba na magani.
To na ji kai shiru. Shikenan baba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin. Haka nake so in ji. Allah ya maka albarka. Na gode kwarai, Allah shi albarka. Wallahi Anta Zainab tausayin yaya Mubarak nake yi. Saboda wallahi yana mutuƙar son ki. Jamila, ni fa na gaji da zancen yaya Mubarak ɗin nan da kike min. Saboda son da yake miki ne fa har yanzu fa ya kasa kula wata. Kuma ke ma kin san akan ki ya fara kula budurwa ko? Kuma ni ina tunanin har yanzu ba shi da wata budurwa. Gashi ya kasa yin aure. Idan tausayinsa kike ji me zai hana ki aure shi? A'a. Anta Zainab ba tausayi bane ba. Ai gaskiya nake faɗa. Ni dai yanzu ba wannan ba. Yaushe zaki zo gidana? Domin shine abu mai muhimmanci da nake so na ji. Da gobe ne ni ya zuwa, amma tun da kin zo aikin hutar da ni. Idan na tashi zuwa zan kira ki a waya. Shikenan, Allah ya sa. Amin. Sani da zuwa. Yawwa. Ina wuni? Lafiya kalau. Baby, wannan ita ce kanwata Jamila da nake baka labarin ta yi boarding school. Jamila ya kike? Lafiya kalau. Ya karatun? Alhamdulillah. To masha Allah. Masha Allah. To shikenan. Jamila mu za mu tafi kin ga yamma tana yi. Dan Allah idan zaki zo sai ki sanar da. To shikenan ku gaida gida. Har sun tafi? Sun tafi mama. Mama kin san menene? Sai yanzu na gane dalilin da yasa Anta Zainab ta juya wa yaran baya. Kamar yaya? Ashe wanda ya fi shi kuɗi ta samu? Shi ma ba don kuɗinsa ta aure shi ba. Dan dai tana son sa ne kawai ta aure shi. Amma mama kina ganin da a ce talaka ne kamar yaya Mubarak ko kuma a ce ya Mubarak ya fi sa kuɗi. Kina tunanin Anta Zainab za ta aure shi ne? Ni wallahi mama ina tsoron kada alhakin yayan Mubarak ya bibiye mu wallahi. Kar ki damu Jamila. Insha Allah ina addu'a Allah ya ba Mubarak mata da tafi Zainab. Kuma in Allah ya yarda ina jiran ranar da Allah zai amsa wannan roƙon. Murya sabuwa, can ne malam ya nemi aure. Sahura ki. Ai ni wallahi fushi nake yi da ke. Haba anti ne abu fushi ki hakuri ina take banda abinki. Tun da muka dawo gidan nan baki zo kin ga gida ba. Kwantar da hankalin ki yanzu ba gashi abin zuwa ya zo kin ganna ba. Wallahi. Wallahi fa alhamdulillah. Allah ya dalla da albarka. Amin dai amin dai. Haifa. A kin ga ni fa na riga na san halinki. Ki zo ki kama min wannan munamunan naki. Ƙarshe yanzu ki ce da ni ma kuɗi kike so in baki ko in ranta miki ko? Na san halinki. Kin ga? Ta. Anti, ki tambaye ki mana. Allah sa na sani. Shin wannan tsohon gidan naku da kuka tashi? Wa kuka sa ku a ciki?
Oh, Malam Zelani aka ba. Shi aka ba ya zauna. Malam Zelani? Eh. Anti shi kuma irin salon godiyar tasa kenan? Ban fahimci abin da kike nufi ba. Anti? Ai malam naki na gani. Suna taɗi. Shi da yarinyar nan Shafa'atu? Yan wajen Malam Zelani? Taɗi ba kika ce min Sahura. Shi malam ɗin da kansa. Kafa ke min ƙarya fa. Ai anti bari kawai. Ai inda kika ga zaman budurwa da saurayi, anti haka na gansu. Abin biki gani ba anti ne ma kai na rihi. Lallai biri ya kama da mutum. Salamu alaikum. fi khairi zo mu zauna zo mu saba zo mu zauna. Lafiya nake ganki haka? Lafiya kenan. Ban gane lafiyar kenan ba, me yake faruwa? Malam, bari in gaya maka. Na riga na samu duk labarin ɓoye-ɓoyen abin da kuke mun. Na riga na samu labari. Asirinku ya riga ya toni yau, komai ya bayyana, malam. Duk munafincin da kuke yi, malam, na sani. Subhanallah. Munafinci ko? Wani irin munafinci ne fa haka Fasimatu? Yanzu dan Allah, malam, kai baka ji kunya ba? Yanzu alherin da kake cewa ya same mu, ashe sharri ne ba alheri ba ko? Duk abin da yake faruwa, ashe aure kake nema. Yanzu wannan sakayyar da Malam Zelani zai min kenan. A haɗa kai da shi, a cuce ni, malam. Kash! Waye riga malam masallaci haka? Riga malam masallaci? Fi sibilillahi zumuɗin da nake kenan in zo da kaina in gaya miki. Au, malam, wai da mun da gaske ne? Ai ba wani abin bane da ya saba ka'ida ko shari'a. Kuma wani abin mamaki, wallahi yarinyar nan ke ga sanda take mai sakin yi mamaki. Yadda ta nuna min ma in ke ga tana biyo ni ina cewa ta haƙura ta koma sai an ɗaura aure tukunna. Ba ta so ma ta rabu da ni a wannan lokacin. Malam, amma malam wallahi ka ji kunya malam. Ya cikin naka ko ma in ce ma jikakka. Amma malam, ka rasa wacce za ka yi wannan shirman da ita malam sai ita. To bari in gaya maka wallahi ba dai a cikin wannan gidan ba. Wai ma in tambaye ka malam. Wai ina ka samu kuɗin ma da za ka yi auren ko kuma sana'ar da kake da ita wacce sana'a kake da ita da za ka nemi auren? Haba Fasimatu, ina da ɗan ladi me kuma zai dame ni? Ko mata huɗu nake so zan aura babu abin da zai tayar min da hankali shi zai mu. Wai kana nufin da kuɗin ɗana ne zai yi maka aure shi zai baka kuɗin da za ka yi min kishiya malam? Anya malam kana cikin hayyacin ka kuwa? Ke tsaye da Allah. Kina nufin nayi gamo ne ko bugun shaho na zama? Wato duk wannan abin ma a shekin ɗauka ma ni hankali na ma ba a jikina yake ba. To wannan aure in gaya miki babu makawa sai an yi shi. Ko kina so ko ba ki so babu abin da zai hana in gaya miki gaskiya. Muna ƙara godewa Allah maɗaukakin sarki bisa irin nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da magani a wannan cibiya mai albarka ta Alhikima, kuma muna farin cikin sanar da al'ummar jamhuriyar Nijar lallai wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a cikin garin da Magaran. Haka zalika muna da ofis a cikin garin Maraɗi da Yamai da kuma Tawa. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar jihar Katsina insha Allah zan zo cikin garin Katsina ranar 5 ga watan 11 zuwa 8 ga watan 11 zan gudanar da aiki da izinin Allah. Daga cikin birnin Katsina zan tafi sabon ofis ɗinmu na jihar Zamfara cikin garin Gusau inda zan fara aiki ranar 10 ga watan 11 zuwa ranar 17 ga watan 11. Ina sanar da al'ummar birnin Gusau mun buɗe sabon ofis ɗinmu ne a nan kan hanyar ƙauren na Moda kusa da babban police station na cikin garin Gusau. Haka zalika zan zo cikin Sokoto birnin Shehu a ranar 20 ga watan 11. Zan yi aiki na kwana 3 har zuwa ranar 23 ga watan 11. Bayan na gama da garin Sokoto insha Allah zan zo cikin birnin Kano inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 11 zuwa ranar 30 ga watan 11.
domin ba da magani na addinin musulunci na cibiyar alhikima. Kuma wannan ofisoshi da muka lissafa a kullum akwai wakilanmu suna gudanar da aiki da izinin Allah, kuma muna iya aika muku magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jajjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya ce ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke ji a kafafen sada zumunta na zamani wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauki a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center tana nan a Niyami. Kai dai kawai ka garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center. Cibiya ce wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da kwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma dan baiwa, Malam Abdurrazzaq mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba, albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljannu kuma kakan aljannu, Malam Abdurrazzaq mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani nan take, a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntube shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. sai kun zo. Wani in an so shi alfarma an kai mai, wani in yana so shi ne ya yi alfarma. Wata soyayya ana yi ne kan wace ce ta Ke, wannan kujerar da kika zauna kika yi ɗaiɗai a kai, ya gaya miki ta Aliyu ce. Magana nake miki kike zaune. Dama takamarki Aliyu ko? To wannan kujerar da kike gani ba tasa bace. Hatta falon nan da kike kallo ba nasa bane, nawa ne. Falon shi yana ɗayan side ɗin. Idan kin ji kina so ki zauna ki wannan ɗaiɗan, ki wuce falonsa, amma ba dai ba. Kina ji na ko? Salamu alaikum. Oya, kama hanya.
Yanzu an ta kai ke rayuwa cikin waɗannan mutanen? Mutanen da ba sa ganin mutuncinki barantana ƙimarki. Har su ne muke kallon iri gidan matsiyata. Ni kuwa matsala ta da ke Jamila. Mai da ƙaramin abu ya zama babba. To me abun damuwa a nan? Ɗazu mama take gaya min wata magana. Ashe ku uku ne a wajen mijinku? Ba ma ke kaɗai ba? Kuma ba ku biyu ba? Ta ya za a yi a ce kina da saurayinki na rufin asiri? Daidai ke. Ki je ki auri wannan mutum mai mata biyu. Ke ta uku. Ta ya za ki ji daɗin rayuwa da kishiyoyi har mutum biyu? Ki je ki auri mijin da ya fi ƙarfinki ta ko'ina. Ni fa gaskiya anti Zainab ba zan ɓoye miki ba. Ni wannan auren naki ina gani kamar wasan kwaikwayo. Shin Jamila duk ba akan waɗannan kishiyoyin nawa ba kike magana? Kar fa ki manta, a da na shigo gidan nan ne a matsayin 'yar aiki. Yanzu kuma ina matakin matar gidan. Kawai ki dai ki zuba ido ki gani. A sannu dukansu kowacce za ta fita. Anti Zainab kina cikin hayyacinki kuwa? Wannan ai ya zama kamar son zuciya. Kinga, ni dai ba wannan ba. Yanzu me zan kawo miki? Ruwa ko lemo? Jamila, ke kuma lafiya? Kika zo wannan duhun kika zauna kike ta faman tunani? Wallahi mama, halin da na samu anti Zainab a ciki ne da na je gidanta kwata-kwata ban ji daɗi ba. Domin ina ganin kamar ba sa zaman lafiya da abokanan zamanta. Jamila, ai duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Ai tun da Zainab ta ce ta ji ta gani ta zaɓi Ɗanladi a matsayin wanda take so. Kar ki manta, 'yar aiki suka ɗauke ta, amma ta je ta aure musu miji. Ai dole ta fuskanci ƙalubale a wurinsu. Mama, halin takura da tsangwama da anti Zainab take ciki. Ina ganin kamar haƙƙin ya Mubarak ne yake bibiyanta. Mama, ina amfani a ce wai mutum ya yi aure. Babu wanda yake farin ciki da wannan auren sai mijin da ta aura kaɗai. Ke ma kenan kin kasa mantawa da Mubarak. Kullum sai zancensa kike yi. Ko laifina kike gani ne? To ai mama, abin da aka waya Mubarak ɗin ne ba a kyauta masa ba. Mama, kullum idan na tuna irin ɗawainiyar da ya yi da mu da hidimar da yake da mu, ina ganin kamar ba a yi mai adalci ba fa. Jamila, abin da ya faru ya riga ya faru, sai ki ɗauki ƙaddara kamar yadda shi ma Mubarak ɗin ya ɗauka. Zainab. Na'am. Ya na ganki a zaune kina shirin kwanciya ma. Bayan ga Sinadiya can har sun fara cin abinci ke baki fita ba. Ni ka je ku ci abincin ku kawai, an jima zan dafa nawa. Kamar yayin je mu ci abincin mu kawai. Bayan ga abinci can ana ci. Ya salam. Ya salam. Zainab. Wani abin ne ya faru? Wallahi na gaji da walakanci da cin mutuncin da ake min a cikin gidan nan. Kawai ni yanzu na daina shiga harkar kowa, kawai ka rabu da ni. Ki haƙuri, ki haƙuri. Haba amarya ta, faɗa min me ya faru, me aka miki? Kai ne fa kullum maganar Nadiya tana goyon baya da auren, amma duk a cikin gidan nan ba wanda yake mun cin kashin da take mun. Ɗazu ma ba gori take mun, wai ba a kawo ni gidan miji da komai ba, kuma ta haramta mun shiga falon. Ita take da iko da gidan, to kai ka san ita take da iko da gidan, me yasa ka kawo ni? Cin mutuncin mato ya tsaya iyani, sai ta saka da iyayena a gaban ƙanwata fa. Ita Nadir ta ce miki haka? Ta ce mana. To shi kenan. Ni fa gaskiya yunwa nake ji.
kuma baby ya ce mu jira shi ya sauko kafin mu ci abinci. Na share yanzu dai bai sauko ba. Ke, Nadia. Baby lafiya? Nadia, tambaya ta ma kike yi? Nadia, shi baki da mutunci? Ha? Tambaya ki nake Nadia. Nadia, shi gidan ne ya zama naki. Ko kin manta ne in tuna miki? To Nadia, babanki ba kyautar min da gidan nan yayi ba. Siyar min ne, sannan kuma bai mun kara ba sai da na biya shi kuɗin sa duka, sannan ya bani damar zama da ke a cikin gidan nan. Don haka Nadia, gida nawa ne. Kuma duk kayan cikin gidan nan nawa ne. Don haka ni ke da hurumi da kayan gidan nan ba ke ba. Kina ji na ko? Sannan kuma ba ki da wani hurumin da zaki taka wa Zainab birki akan shiga ko ina a cikin gidan nan, ko da ma ko ɗakin ki ne. Yanzu baby ni kake zagi haka? Salama, ina abincin yake? Yana kicin, sai ka je ka ɗeba musu. Zo mu zauna, kai ne turare sahihi mai kamshi. In ka je an ce to mu zauna, to ka jira mu saba. Sirrin shi ne ya bata kuma shirya. Daidai ruwa daidai tsaki in za ku shirya, ku nemo ƙarya ku bar ma kowace ƙwari. Mariyata, ki haƙuri ki tashi ki ci abincin nan. Kin ji Zainabu? Kinga, ba dan su za ki ci ba, dan ni za ki ci. Ya haƙuri, an ga ki ci. Na? Ka tsaya mu ci wannan ɗin, saboda na san ko ka fita ba lallai ka ci wani abincin ba. Kuma ko baby, don Allah ba na so kana yawan damuwa. Hakan baya min daɗi. Abin da kai wa Nadia san baka kyauta kuma ya saba da halayyarka da na sani. Zo mu saba, zo mu saba, zo mu zauna. Ina gani bai dace ka yanke wannan hukuncin ba tare da ka ji ba'asi ba. Ko kuwa idan kai alkali ne aka kawo maka shari'a a kotu, yanke hukunci kawai za ka yi ba tare da ka ji bakin wanda aka kawo ƙara ba? Ko me Zainab za ta gaya maka, ya kamata ka fara tambayan Nadia kafin nan ka zo ka ci mutuncinta da iyayenta. Ko don kaga ba ta da baki kuma ba ta da yawon da za ta iya maida maka martani, shi yasa ka yi mata haka. Salama, yanzu kina nufin don na hukunta ta akan laifinta, na yi laifi kenan? Hukunci akan laifinta? Wani laifi ne aka ce maka ta yi? Idan ita baka tambaye ta ba, ni ba za ka iya tambaya ta ba don ka tabbatar da gaskiyan al'amari? Ko ni nan da ban daɗe da zuwa ba, na san abin da Nadia za ta yi da kuma wanda ba za ta iya yi ba. Ballantana kuma kai. Aliyu, ina so ka sani, Nadia matarka ce ta farko. Dukkanmu nan da muke a bayanta muke. Tana da daraja na musamman wanda ya kamata ka dinga bata. Kuma kai ne za ka ba da ƙofar da za mu daraja ta ko kuma mu wulaƙanta ta. Duk ranar da ka wulaƙanta matarka na fara a gaban sauran, to su ma wata rana za ka iya wulaƙanta su. Yanzu na Nadia take? Bata jima da fita ba, ina ganin kamar gida ta tafi.
Yanzu ka fara ganin kaɗan daga cikin abin da na faɗa maka. Auren Zainab ba alheri bane a gare ka. Ko ma me Zainab ta faɗa maka, maganganun da ka faɗa wa Nadiya bai dace ba, domin cin fuska ne a gare ta. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya cuta kuma ya yi maganinta. Albishirinku al'umma, muna masu sanar da ku cewa shahararren kamfanin nan naku wato Dodar Man Power Herbal Medicine Service ya fito muku da sabon magani kamar yadda ya saba, mai taken Dodar Natural. Magani ne da yake taimakawa ma'aurata. Kuma yana aiki ne akan abubuwa guda uku. Yana aiki ne akan anti-cancer, antibacteria da kuma anti-infection. Aikin da yake yi a bangaren maza dai shine maganin fitar da farin ruwa a gaba, da karancin maniyi, fitar da mataccen maniyi, da kuma saurin inzali a yayin saduwa. Yana farfado da karancin sha'awa, da kurajen gaba, yana kuma maganin ƙaiƙayin jiki. Yana maganin tari da mura, kumburin maraina, fitar da jini yayin fitsari da sauransu. A bangaren mata kuma yana yi musu aiki akan jin zafi yayin saduwa, da fitar da farin ruwa a gaba, kurajen gaba, warin gaba, ɗaukewar sha'awa, ciwon mara mai tsanani yayin al'ada. Yana magance rashin haihuwa, fibroid wato ƙarin mahaifa wanda yake hana ɗaukar ciki. Wannan magani yana ɗauke da na basir ɗinsa daban, kamar basir mai sa kumburin ciki, ɗaurewar ciki, fitar baya, kasala, yawan hutu, zazzagowar dubura, atini ko kashin jini. Ya fito da mata nasu maganin mai suna share hawayenki. An yi shi ne domin mata kawai. Ana samun sa ne a Gwammaja ko Kurmi da duka Islamic chemist mafi kusa, ko kuma a wurin dillalanmu da ke kasuwar Sabon Gari a shago mai lamba 191K, layin Sabon Gari Market, shagon Dan Ancau. Adireshinmu da ke Nasarawa, kwana 4 Kefo Karamci Islamic Medicine, daidai bus stop kwana 4. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 0703050419 ko kuma 08145731644 ko kuma 08061124399. Ba zan taɓa mantawa da ke ba, domin ke ce mace ta farko. Na dace da ke, kin dace da ni. Ki bude idonki, ki fuskanci masoyinki na gaske wanda baki da kamar shi a duk duniya. Ina son ki bar min aminin layi na har abada. Ni kuma duk yanda zan yi kokari domin ki zama mata a cikin gidan nan. Ina yarinya, me zan yi da tsoho? Ban da kaddara, me abban ma zai yi da ke. Aminullah. Saboda kaunar da nake maka a cikin jinin jikina take. Ni ba na so in zama sanadiyan batawanki da mahaifinki. Mahaifinki baya son tarayyarki da talaka. Ba zan iya ba. Aminullah. Ya kamata kiwo kanki adalci. Ki min adalci. Sannan kiwo yar uwarki adalci. Soyayyar karar kanta bata san adalci ba. Tsaikonsa ya kai kara, tsaikonsa ya kai magana, tsaikonsa ya kai duk abin da yake so. Aminullah. Wannan yar fa da za a aura, yar kici. Wallahi ba yata bace, yata ai ba za ta auri mijina ba. To ai mana ce don wannan. Wallahi dan ubanta yanzu nan za ta bar gidan. Ko kuma ke ki bar gidan ba? Ni? Aminullah. Na ji ko amaryata? Kana fa jawo min tsangwama da tsana a cikin wannan gidan. Ba fa wani abu ke damun su, wallahi kishi ne. Saboda me? Saboda kaddarar rayuwa. Irin wannan soyayyen da kike mu Aminullah ko a musulunci haramun ne. Babu alkhairi a tattare da kai ko miskala zarata. A'a Alhaji. Ya isa. Ka bude idanunka ka ga haske. Masu ganin bayan su kuwa cacin da suke bugawa irin gambala ce, wato ta dutse da kuma dutsen wuta. Aminullah. Yara ne irin ƴaƴan masu kuɗin nan wanda duk abin da saka nema a gida ana yi musu. Karki da mu ba masoya kunya a idan duniya. Sai da so ake rayuwa kuma sai da shi ake farin ciki. Kuma na san cewa a gare ni kai kololuwa ne a duniyar kaunata. Shiri ne wanda kuka kalli zango na daya yadda aka sha turka domin ganin cewar sai an kai shi kasa, kuma Allah kadai shi zai yi masa. Aminullah. Abba aure zai kara. Saboda sai kin haƙura da Aminullah zan samu damar ci gaba da zama a cikin gidan nan. Mutuwa ta tazo. Ashe kai dan tsintuwa ne ma. Za mu kai kama inda ba za ka taɓa dawowa ba. Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramus. Aminullah. Menene tsakaninka da Azima? Alakar da ke tsakanina da Azima ta yanke. Sadaki kawai nake so. Na riga da na haramta kaina soyayya da kuma aure a wannan duniyar. Aminullah. Billahi azimu maganan auren nan na shirye. Ai da ka
auri wannan yarinya abba kun ka auri mata uku. Laifin me ne miki Azima wannan mugun fata ne ai. Yarinya karama da ke me zaki da tsoho ba sai ni ba. Aminullah wanda ya bada umarni Usman Adam. Allah baba menene asali na? Duk mutumin da ya zama mutumin kirki to mutanen banza za su kalubalance shi. Duk mutumin da ya zama mutumin banza mutanen kirki za su kalubalance shi. Kowaye kai ba za ka huta ba. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna wato Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zo muku. Aminullah. Domin ke ce mace ta farko da kika sani a cikin tashin hankali da rudani kuma ni kaina ban san yaushe zan fita daga cikin sa ba. Wannan shirin zai fara zuwa ne 1 ga watan Nuwamba shekarar 2022. Aminullah.